Kai corona, kai covid-19 gaskiya ce. gaskiya To ce. ga sako daga bakin mai girma, ni JJY iya wuri zan furta. Ashe Sannata Bala ibn na Allah, mai wakiltan zuru da yawuri, shi ya ce in yo shela murya in kwakwala, in faɗakar da maza da mata akan corona, cutar ba mu da maganinta. cutar corona. Wannan ne ya saka mai kishin mu ya ce mu kula, cutar in ta zo jikin mu za ya wahala. Da gaskiya ke yin batun gaba wani kila, ki gane ka gane mu tsallake halaka. Kai Warzan sanata ibn na Allah gatanmu, gaske. sarki Allah kawai wado wani mai bamu. Mu kaurace wa shiga dandazo, ba ko mu nesa da shi idan ya zo. Wannan haka ne. Sanata ya ce in gaya muku, Ku zauna a guri Bala daya. ibn ya ce in faɗi, Ku wanke hannayen ku. safara na zuwa Ku dare, wanke hannayen ku. kamar so uku a wuni, Ku wanke hannayen ku. domin kare lafiya. Ku zauna a guri daya. Cutar tana da illa. Ku zauna a guri daya. Sannata ya yi kira akan matasa, Sannata ya yi kira akan samari, Sannata ya yi kira akan su 'yan mata, Sannata ya yi kira akan su tsoffi, don mu jajirce gun kula da kanmu. Kafin ka taɓa bakinka ka wanke hannu, kafin ka taɓa hancinka ka wanke hannu, kafin ka taɓa ijiyarka ka wanke hannu, domin ka ƙaurace wa wanga cuta ta corona. Coronavirus. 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 COVID-19 gaskiya ce. Kai